idan ka duba cikin makaidil yahud ai shi a karamita babban wanda suka karfafa sai wancan wannan Ibrahim Tahir ko bin Ibrahim al-Qarmati to wanda suka karfafa mai gwiwa ya fito ya ringa ma musulunci yankan kamna ai yahudu ne. Yahudu su suka kulla shi'a karamita suka karfafa mata gwiwa karkashin wannan Abu Tahir al-Qarmati suka sa su suka tafi suka je Makka har sai da suka hana zuwa aikin Makka wasu shekaru da dama aka shekara na 10. Sannan bayan haka nan suka ɗauke Hajarul Aswad dalilin wannan al-Qarmati din sai da aka ɗauke Hajarul Aswad sai da ya shekara kusan 20 zuwa 22 Ka'aba na nan babu Hajarul Aswad a samanta an ɗauke shi kuma har yanzu yana nan da tsaga domin sai da aka sa irin wannan kwalkwalin da ake fasa karfe a gaban shi yasa wani ya ɗauke shi ya rabka ma Hajarul Aswad sai da ya tsage. Yanzu chemical ne aka samu duk da yanzu ba ma iya zuwa wajen Hajarul Aswad din ne shi yasa balle mu gani amma wanda ya taba zuwa kusa zai ganshi da tsaga an sa wani chemical ne aka maida shi aka jona shi biyu dalilin wannan shaidanin dan shiyan ne Abu Tahir al-Qarmati dalilin sa ne domin sai suka je suka dauki Hajarul Aswad suka tafi da shi aka samu manya a wannan lokacin na Makka suka ce ya za a yi su bari ko kudin su zai kare sai sun dawo da Hajarul Aswad tunda dai mutanen nan kudi aka ba su suka zo suka wannan yankan kamna to a hadu ai mahada ai meeting a linka masa abin da Yahudu suka ba su a dawo da wannan dutsen suka ce sun yarda sai da aka ja kai taro suka sa aka kashe su gaba da aka koma aka yi shekarun nan wannan shekara 10 da aka yi ba je aikin haji ba a wasu kasashe duk wanda suka taho dan sun fasa sun bata Ka'aban kofar nan ta Ka'aba sai da Abu Tahir ya sa ya girgide ta ya fito da ita aka je cikin ruwan Zanzam aka yi ta kashe mutane ana zuba a cikin rijiyar Zanzam sai da aka sa wajen mutum sama da 40,000 a cikin wannan lokacin aka kashe a wannan lokacin na haka daga wannan lokacin shekara abubuwa suka lalace aka ce ba za a yi aikin haji ba saboda Zamzam rijiyar ta shi yasa yanzu suka dauki security kaga kai wani lokaci baka sani ba sai kaga ana sallah wasu tsaitsaye su ce kai kuma ka tashi ka amfani da molan kanka ka ce ya za a yi wasu ana sallah suna tsaitsaye ko ba haka bane dan yake cewa ya za a yi su waɗannan sojojin ko yan sandan su ana sallah suna tsaitsaye kai kana ganin su ga suna haka ba komai a hannu su sun san me aka yi da can kuma yasa yanzu aka ma batar da rijiyar Zamzam din ma ba kai saka zo ka ce ga asalin inda take ba sai dai wani littafi na nan da na gani wanda ina ma da littafin wanda suka yi maganan Madina suka yi maganan Makka masallacin abin nan to a littafin ne suka yi bayani dan shi an yi hotuna har karkashin kasan har inda ma Zanzam din rijiyoyin Zanzam din da yadda ake ɗebo shi sun yi magana akai amma yanzu haka nan kawai ka ce wai ka gano ina ne ma Zanzam din asalin inda yake sun batar da wurin dan saboda abin da ya faru a wancan lokacin dan rijiyar Zanzam din yayi ta zuba mutane a ciki saboda kawai gaba ɗaya ruwan Zanzam din ya rikice mai lalace gaba da ya zo ya rike kofar Ka'aba ya girgiza ya ce ka halitta ni kuma in kashe haka ya gaya ma Allah Abu Tahir al-Qarmati to da zaka samu makaidil yahud ka gani in ka duba duka wanda suka bashi kuɗi taron dangi suka kamar yadda suka yi wannan allied forces yadda suke to wannan shi ma allied suka yi alliance suka haɗu kasashe daban-daban wannan suka kawo kuɗi wannan suka kawo kuɗi aka yi wani pool aka tara kuɗi makudai aka ba Abu Tahir al-Qarmati da shi da mutanensa suka zo wannan shekaran suka tare hanyoyi duk wanda suka taho aikin haji maza su kashe mata a yi masu fyaɗe sai ba an masu fyaɗe kuma a kashe su sai da malamin ya ce sai sun zo sun samu mace a ce mata in ta shawaya tana ruwa sai mace ta zo ta hau karan cikin ta yanka ta ya shi'a wanda kaga bai san shi'a ba to yana cikin hadari wanda ko ya shiga cikin shi'a yana cikin musiba domin shi'a ba hanyar da za kwata-kwata mutum ya riga ya shiga ciki ya gama yawo ba hanyar da za tsira bane domin duk matsifar da aka samu a cikin addinin musulunci ummul khaba'ith wanda ya assasa ta shi'a ne dan shi'a ne in kana so ka samu wannan makaidul yahud ku gani yana littafi ne yana nan aka dauko littafin nan da Allah yana kan tebur jan da gan shi wani ja makaidul yahud yana nan kan tebur dauko shi ka haska masa su gani da kansu ciki in ka karanta zaka ga masifan yahudu ba ya kadan bace duk wannan abin su suka kirkira shi to ma in ka koma asali Abdullahi bin Saba baba yahude bane ya taso kawai zo ya shiga cikin musulunci da rigan munafiki yace musulunci zai munafiki ne ba musulunta ya ba Abdullahi bin Saba kuma yan shi'a ba wanda suke girmama har bukin tunawa shi da shi suke yi kamar yadda suke bukin tunawa da Abu Lu'alat al-Majusi su je su buga su tuna da shi ba majuse ne dan bauta wuta kuma wannan ke nuna mana aure daga jinsin da ba naka ba da jinsin da baka gamsu da shi ba masifa ne domin ai asalin abin jikokin manzon Allah shi Husaini da ya je ya auro wancan Narjisa ko aka dauko su daga an yi fada an kashe iyayensu an kama iyayensu aka dauko su aka ce yan mata masu kyau in dai maganan kyau ne sai macijiya ta sare ka suka je suka dauko waɗannan yara aka ce ba wanda ya kamata aka zo aka ce yaran nan kada a wulakanta su kamata yayi manya daga cikin ƴaƴan sahabbai abin nan manya-manyan jigajigai su dauke su wancan ya dau guda wancan ya dau guda shi kuma ya dau guda Narjis ya zo ya zauna da ita ba yahudiya ce na me Shahabalu sunanta to kaji sunanta Shahabalu
ba sharji ba najisa ba ko wannan mahdi ko yawa gaskiya barakallahu fik to ya dauko ta shabal ko narjis wadda ta haifi mahdi ne gaskiya gara da ka gyara mana wannan abu to ta zo ta dauko yana nan cikin aqidatu shi'a za ga bayanin su ya dauko ta haka za ka aure daga nan suka koma suna ta kare gidansu suna ta abin nan baka ta samun matsaloli su sun yi addini sun abin da kun ganshi nan wannan shine maqaidul yahud ai wannan ciki aga abubuwa ban mamaki a ciki shine yake cewa ai wannan silsilatu a'da'il islam dama gaba daya silsilatu a'da'il islam wanda ake Abdurrahman Hassan Habannak wanda yake Al-Maidani shi yayi shi shine maqaidul yahud abara tarikh wannan makircin yahudu ne in ka bi tarihi ka ji za ka ji abubuwan makayid bi ma'anar kalima cikin wannan littafin abara tarikh dama ya ce a cikin tarihi in ka bi za ka yi ta gani abubuwa ga sunan makayidul yahud to saboda haka wannan shine nan abin da ya kawo maganar nan wurin da yake cewa a lokacin malamai suna fito na fito da masu kwakwalwa masu tunanin a canza bid'o'i amma fa suna amfani da kuɗin da suka tara daga makiya musulunci shine abin da nake magana kuma ko yanzu interfaith daga ina ke samu kuɗin da ake ta basu suke tunanin cewa a samu wahdatul adiyan addinan duk su liƙe guda ɗaya mutum ya ce ba ruwan shi kawai su duk abin da suka sani kawai duk ɗaya ne ma duk gaba ɗaya daga ina suke samu kuɗi ba kungiyoyi bane na abin nan ba a ce international organization ko ai magana UNICEF ita ma tana kula da wasu abubuwa tana abin nan ba a ce tana so ai fasarar kaza a zo ai fasarar kaza ko yadda ilimi kaza duk a ce a banka abin nan ko WHO World Health Organization duka waɗannan kungiyoyi ne waɗanda manufofinsu sai in ka je can inda zaka gano me suke yi ba alkhairi bane waɗannan mutanen kawai dai muna ganin su ne a zahiri muna tunanin suna da wani amfani amma a musulunci ba abin da suke musulunci banda ruguzawa ku koma cikin al-mawsu'atul muyassara kowanne ka ji me yasa ma aka assasa su kuma ko lokacin da muke secondary school da aka yi mana abubuwa ba mun karanta tarihin yadda ma aka assasa su ba sannan bayan haka ne yanzu da zaka samu wannan al-mawsu'atul muyassara ko al-mawsu'atul mufassala shi dai wannan yafi wuya dan shine latest akan waɗannan kungiyoyi na duniya yake magana al-mawsu'a encyclopedia na kungiyoyi shine mawsu'a muyassara encyclopedia of waɗannan kungiyoyin zaka ji su kowace zaka ji ta zaka ji manufofinta da yadda aka assasa ta da cibiyarta da yadda ma shugabanta ma yake da kuma me manufofinsu duka suna da aims and objectives nasu suna da missions suna da visions duka da aka sa wurin kai karanta ka gani da kanka to wannan shi ma ya samu wannan matsala saboda lokacin akwai waɗannan kungiyoyi sai suka fito su ma suka dinga taimakawa ana ba su kuɗi suna faɗa da masu addini ay fi da'wati ila ma yadhhabuna ilayhi kun gani min ara'in wannan fajja la'allahum ay bidhalika yasbahuna hadithan nasi ala tariqi shuhra ka gani falain kana hunaka kathirun ay min haula'i fala ajaba an ishtaharu bi amwali adai islam kunji wa wasa'il ilamihi sun yi amfani da dukiya da kuma kafofin watsa labarai wannan media da kake gani ana amfani da ita ko dai imma wato abin nan ba a ce akwai wani athaluthu ay wannan wanda ake cewa al-mubashshar wanda yake abin nan din mutane min sharril al-mubashshar akwai wata kungiya su uku ne da abin nan ɗinsu sai dai na manta abin nan ɗinsu da na jero muku su cikin nan littafin ya kawo su waɗanda ake cewa akwai manya-manyan cibiyoyi na kungiyoyi waɗanda aka ware su ba abin da suke yada ban da sharri to wannan ta dalilin wannan ake amfani da su ta kafofin watsa labarai ta hanyar ilan ta hanyar kafofin watsa labarai a faɗi abubuwan da ƙarya ne a ce musulunci haka yi in ka kaɗi wannan ka ce musulunci shi haka yi ka dilli ko da wannan maganan da ake maganan September 11 ai abu ne wanda su da kansu yanzu suna ta faɗi shiri ne na musamman aka shirya tun lokaci kaza ma kai baka san ba san abin nan ɗinsa ba ai wannan da ya shahara amma imma an yashtahara rajulun ko haribun منذ shababihi ila shawkhikatihi min kulli ma fihi mazannatu shuhra a ce maka mutum ko a samo shi yanzu wanda zai taso tun yana yaro har zuwa tsufansa yana gudun wannan abubuwan to abu ne mai ban mamaki hajara limujalisiha wa libasiha ya kaurace hajirun limujalisiha ya kaurace ma waɗannan wuraren zaman waɗannan da irin yadda suke shiga da wani abu wa kullu ma yu'addi ilaiha min al-a'mal da duk abin da zai kai ga aiki a hada shi da waɗannan kungiyoyin ya kaurace masu wal khawatir fa hadha huwa mawtinul fakhri wal ajab wal ujab wannan shine wurin da ya kamata mutum ya yi tunani kuma ya alfahari da wannan ya bada mamaki a ce malamin da ya bullo a cikin wannan guguwa a cikin wannan ambaliya ta ruwa kuma duk da aka shi Allah ya kwace shi a cikin wannan babban matsala to wannan shine abin mamaki wa ba'da an hajar al harith ai ko